أين مسلم أين حر أين عباس الكرر أين عباس الكرر يا لسارات الحسين يا لسارات الحسين أين مسلم أين حر أين عباس الكرر أين عباس الكرر يا لسارات الحسين يا لسارات الحسين شيئت على أبيها أن حسينا gani a filin Karbala yau ba mai taimakona ga rundunar Yazidu na burin cire kaina ba sa tausan su kaina ba su tausan ahalina aina musulun aina hu aina abbasul karrar aina abbasul karrar ya lisaratul husaina ya lisaratul husaina sun kashe babban gwarzo wannan da ya tare ni a filin Karbala ya taron ƙarshe ya zo ya bi ni ya ɗauro fuskarsa da hannu ya zo ni da ƙur'ani gabafarta ni husaina hu ya ce wa maulana aina musulun aina hu aina abbasul karrar aina abbasul karrar ya lisaratul husaina ya lisaratul husaina ya je yana ta yaƙi don ya fanshe ran husaini tun a Karbala aka fara kwafin Abbas ga Husaini yayi yaƙin jarumta sun mai kisa mai muni ya shahada a idona ya shahada a idona aina musulun aina hu aina abbasul karrar aina abbasul karrar ya lisaratul husaina ya lisaratul husaina musulun dan ausa jaranar shi ma ya fana'i ya kyale rudin duniya ya bi ahli kisa'i yayi yaƙi domin Hussein har ya riski kisa'i kida kadami maulana sahabu ke cewa Husaina aina musulun aina hu aina abbasul karrar aina abbasul karrar ya lisaratul husaina ya lisaratul husaina ba Qasim dan Hassan da Alil Akbar yarona babu Usman babu John ɗayan ummu banina har shi ma yayi yaƙi a cikin zafin rana wawailata husaina wawailata husaina aina musulun aina hu aina abbasul karrar aina abbasul karrar ya lisaratul husaina ya lisaratul husaina baiwa ai Karbala babu Zainab da Abbasu ko a wanne zamani sai an samu kwafinsu tsayuwar su ta zarce yadda za ka tunano su ba su juya wa Husaina ba su juya wa Husaina aina musulun aina hu aina abbasul karrar aina abbasul karrar ya lisaratul husaina ya lisaratul husaina jarumtar Abbas kowa ya san a fili take sai dai ba kowa ne ba ya gano yanda take manufar Abbas kan jagora komai ake kujera zan yi bayani zan kawo hujjana aina musulun aina hu aina abbasul karrar aina abbasul karrar ya lisaratul husaina ya lisaratul husaina
Muslim aina Hur, aina Abbasul Karrar, aina Abbasul Karrar. Ya Lisaratul Husaina, ya Lisaratul Husaina. Sojoji 4000 Abbasu ya fuskanta, ba tsoro ba ɗarɗar a tsakaninsu yake ta. Baya duban yawansu nazarinsa ɗan binta. Kuyi duba ikiwana, kuyi nazari da nufina. Aina Muslim aina Hur, aina Abbasul Karrar, aina Abbasul Karrar. Ya Lisaratul Husaina, ya Lisaratul Husaina. Sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi in ji Hausawa. Zahiri wannan maganar Abbas yayi musawa. Mai ikilasi Abbas samfar ga junudawa. Komai mai yiwuwa na, komai mai yiwuwa na. Aina Muslim aina Hur, aina Abbasul Karrar, aina Abbasul Karrar. Ya Lisaratul Husaina, ya Lisaratul Husaina. Zainaba akila ta ya zamanta ki. Tarihin Karbala baya cika sai an saki. Mun san tarihin Karbala ne don tsayuwarki. Musa'ibuna na, musa'ibuna na. Aina Muslim aina Hur, aina Abbasul Karrar, aina Abbasul Karrar. Ya Lisaratul Husaina, ya Lisaratul Husaina. Na yi shirin zana fita na yi ban kwana da Laila. Dai na fita rungume ni ta sumbatan wawaila. Ummul na kuka da su kaina da su haula. Ban kwana da kai ina ban kwana. Aina Muslim aina Hur, aina Abbasul Karrar, aina Abbasul Karrar. Ya Lisaratul Husaina, ya Lisaratul Husaina. Na taho na yi shaida a gurin a'da'ullah. Kun ɗauri ɗin duniya ku kashe ni Rasulillah. Yayi yaƙi har ya kai ƙasa maula. Halin kullum sunna, halin kullum sunna. Aina Muslim aina Hur, aina Abbasul Karrar, aina Abbasul Karrar. Ya Lisaratul Husaina, ya Lisaratul Husaina. Sanadin yunwa da ishi dan manzo yayi taki. Sun harbai sun sare shi ya faɗo daga doki. Dan manzo ne a kwance ya rasa mai masa ɗauki. Aina Muslim aina Hur, aina Abbasul Karrar, aina Abbasul Karrar. Ya Lisaratul Husaina, ya Lisaratul Husaina. Sun ci mutuncin ahalin shi kafin cirkan shi. Duk abin da aka yi a idin shi sai dai bai iya tashi. Cire hijab ya yi kira ya rasa mai taimakon shi. Ya Rabbi kai mana shaida mun amsa kiran shi. A bayan Sharifuddin Shafi Zakzaki Maulana. Aina Muslim aina Hur, aina Abbasul Karrar, aina Abbasul Karrar. Ya Lisaratul Husaina, ya Lisaratul Husaina. Aina Muslim aina Hur, aina Abbasul Karrar, aina Abbasul Karrar. Ya Lisaratul Husaina, ya Lisaratul Husaina. Aina Muslim aina Hur, aina Abbasul Karrar, aina Abbasul Karrar. Ya Lisaratul Husaina, ya Lisaratul Husaina.